haba baiwa Allah. Saboda Allah saboda kun ga ni matata ba amarya bace ba, shine zan kawo matata nan gurin ai mata kwalliya, amma kawai ku ki kula ta, ku bige a iya amare kuke kwalliya. Haba saboda Allah. To ai bawan Allah wannan ita ce matar ta ka ai. Wannan ce matar tawa? A'a, ni matata ba amarya bace. Wannan kuma da gani kin san amarya ce. Me bini ce ka wallahi ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ce ke koma haka? Ai dama na gaya maka in je zaka kawo matarka M&N Beauty Salon and Makeup to za mu gyara maka ita. Tamkar amaryar da aka kawo ta gidan mijinta yau. Ni na ga zahiri. A'a. Da kawo ma ta ai mata kwalliya sai a mai da tamkar wata amarya. To wallahi na fasa miki kishiya. Ba zan miki kishiya ba na fasa. Me za a yi da shi? Ba za ki na fasa shi. Kirke wallahi na. Ga masu neman inda za su same mu, ku zo plazan mu, sabuwar plazan mu mai suna Global Imperium da take kan titin BUK Road, Kano, wadda take opposite ɗin Zone 1. Shagon mu yana nan number 6, shine number shagon mu. Kada ku bari a baku labari, sai kun zo.